Jama'a barkanmu da sake saduwa a wannan channel namu na sirrin aljanu da ko magani. Yau insha Allahu za mu yi bayani ne akan yanda zaka ko zaki hana aljani ganin tsiraicinki. Sanin kowa ne cewa ba ma ganin aljanu amma su suna ganin mu kamar yadda Allah ya faɗa a cikin littafin shi mai tsarki. Hakan na daga cikin abin da ya ba wa aljanu musamman fasikansu da zalumansu damar mu'amala da mutane irin wacce bata dace ba. Hakan jarabawa ce a gare su kamar dai yadda Allah yake ba wasu daga cikin mutane ƙarfi da bai ba wasu ba, domin ya ga ya za su yi da shi, shin za su yi aikin ƙwarai da shi ko za su yi zalunci da shi. Kamar yadda ake samun a cikin mutane wasu su yi zalunci da ikon mulkin da Allah ya ba su ko ƙarfin kuɗi da Allah ya ba su, haka su ma aljanu suna zalunci da ƙarfin da Allah ya ba su da kuma ikon da suke da shi na ɓuya daga idanunmu, ba ma ganinsu suna ganinmu, sai su yi abubuwa daban-daban na zalunci da fasikanci a cikin mu mutane. Sai dai shi ma ɗan adam Allah ya karrama shi da karamomin da duk ƙarfin shaiɗan ko aljani, fasiki ko azzalumi ba zai iya yi masa komai ba. Yanda ba ma ganinsu, su ma ba za su gan mu ba idan ɗan adam ya yi amfani da abin da Allah ya karrama shi da shi. Mutum ya fi ƙarfin aljanu ko yakan fi ƙarfin aljani, har ma idan aljani ya taɓa shi sai aljanin ya nakasa ko ya mutu ma gabaki ɗaya. Sakaci ne da rashin sani yasa har mutum ko mutane suke jin tsoron aljanu, amma a zahiri su ke jin tsoron mu. Haka abin yake a farkon al'amari. Aljanu suna jin tsoron ɗan adam, sai aka waye gari jahilai a lokacin jahiliyya idan suka yi tafiya kuma suka yi masauki a wani wuri sai su nemi tsari daga sarkin aljanun wannan wurin, suna mai cewa, ya sarkin aljanun wannan wurin, muna neman kariyarka daga yaranka da wawayen cikinku, kar su cutar da mu, mu matafiya ne, za mu sauka ne gobe mu wuce. Wannan sai ya ƙara wa aljanun girman kai, suka gane cewa ashe ma tsoronsu ake ji. Daga nan sai zaluncinsu akan ɗan adam ya ƙaru. Yanda zaki ko zaka kare kanka ko kanki daga idon aljani ba zai ga tsiraicinki ba, ballantana ya yi sha'awarki har ma ya ce zai yi fasikanci da ke. Wannan kariya ce daga bakin da baya ƙarya, wato bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda yake cewa katanga ko shamakin da ke tsakanin tsiraicin mu da idon shaidanu shine mutum ya ce bismillahi la ilaha illahu a lokacin da zaki cire tufafinki a ɗaki ko a banɗaki. Haka ma addu'ar shiga cikin banɗaki, wato bismillahi Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Wannan yakan sa duk wani aljanin da ke cikin banɗakin ya fice lokacin da zaki shiga idan kika yi wannan addu'ar. Kin ga tunda ya fice, ba shi ba ganin tsiraicinki a cikin banɗakin, ballantana ya taɓa ki. Aljanu suna tare da mu a kowane saƙo na gidajenmu, cikin silin, cikin kicin, cikin banɗaki, har ma cikin ɗakunan kwananmu. Suna kwana da mu, cin abinci da mu, kuma wani lokacin ma har su yi jima'i da mu a lokacin da muke jima'i da matayenmu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, a cikin al'ummata akwai waɗanda ake tarayya da su, ma'ana tarayyar da shaiɗan ke yi da su wurin jima'i da matayensu. Wannan na daga cikin dalilin da ke sa ka ga wani yaron ya kangare fiye da tsammani ko fiye da hankali, saboda ubansa bai yi addu'a ba lokacin da ya kusanci uwarsa. Ta hakan sai shaiɗan ya sami nashi rabon akan wannan ɗa. Don haka za ka ga yaro rabi mutum rabi shaiɗani wajen ɗabi'unsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, da dai ɗayanku sanda zai kusanci iyalinsa zai ce bismillahi Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitana ma razaqtana, ko Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitana ma razaqtana. Da Allah zai kaddara samun yaro cikin wannan saduwa da suka yi, shaitan ba zai cutar da shi ba albarkacin wannan addu'a da aka yi. Wannan na nuna cewa idan ba a yi hakan ba, wato ba a karanta wannan addu'a ba lokacin jima'i ko saduwa da iyali, shaitan zai iya cutar da wannan yaro ko kuma yaron da aka samu sakamakon wannan jima'in. Wannan addu'a mace na iya yin ta idan ta fahimci mijinta bai iya shi ba,
ko kuma bai mai da hankali wajen yin shi ba. Don akan sami mazan da su buƙatar su kawai suke son biya, ba su damu da abin da zai biyo baya ba idan ba su yi abin da ya kamata su yi ba a lokacin jima'i. Kuma ko da yana yin addu'ar, duk da haka ke ma in har ba ki mancewa za ki iya yi idan ke da shi kun yi a lokacin jima'i, duka ya yi daidai. Don haka idan ba ka son cin abinci da shaiɗani, ko ba ka son su shaiɗanu su ci abincin gidanka, to kai bismillah, kuma ka koyar da yaranka yin haka su ma. Ala ayyati halin, idan ba ka son shaiɗan ko fasikin aljani ya yi tarayya da kai a cikin al'amuran rayuwarka, sai kai bismillahi lokacin shiga gida. Ta hakan ba zai shiga gidanka ba, ballantana ya yi tarayya da kai cikin cin abincinka ko wurin kwana, ballantana wurin saduwa da iyalinka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum zai shiga gida ya ambaci Allah, sai shaiɗan ya ce wa abokansa babu da wurin kwana yau. Haka idan wurin cin abinci ne ya yi bismillah, sai shaiɗan ya ce da abokansa ba mu da abinci. Ga dai addu'ar shiga gida daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ce bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala Allahi rabbina tawakkalna. Yan uwa, idan muka lura za mu ga cewa duk addu'o'in da muka ambata ya fara ne da bismillahi. Wannan ke nuna mana ƙarfin ambaton sunan Allah da tasirin da yake da shi akan aljani da kuma shaiɗan. Don haka mai zai hana ka amfani da shi? Wace wahala ce a cikin faɗin bismillahi? Kuma cikin minti nawa ne ko sakon nawa ne za ka faɗe shi ka samu gagarumin kariya daga babban maƙiyinka shaiɗan? Sai dai fa idan mutum baya kishin iyalinsa, ko kuma ke ba kya kishin kanki ko ba kya kishin jikinki, shi yasa za ki bari shaiɗan ya dinga fasikanci da ke, ko za ka bari shaiɗan ya dinga fasikanci da iyalinka, ko kuma ya dinga fasikanci da iyalinka lokacin da kake jima'i da iyalinka. Lokacin faɗin wannan addu'a, idan faɗin wannan addu'a na sanya jima'inki da mijinki ko kai da matanka ya zama ibada, ga lada kuma ga kuma kariya daga babban maƙiyinka, sannan kuma ga biyan bukata. Don haka mai ka rasa ko kika rasa, Allah ya shiga tsakaninmu da maƙiyanmu, mutane da aljanu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.